kasancewa a cikin wannan channel na mai albarka wato mai suna to da Hausa TV. A yau na zo muku ne da wata sabuwar hanya mai matukar muhimmanci. Ita hanya ce wadda za ta gwada maka yanda za ka yi withdraw ɗin kuɗinka a cikin Yellow Card, ma'ana kenan referral bonus da ka samu a cikin Yellow Card. Mutane da yawa sun yi amfani da shi amma ba su san yanda ake amfani da shi a yi withdraw ɗin kuɗi ba. A yau na zo muku ne da hanya wadda za ta nuna maka yanda za ka yi withdraw na kuɗi a cikin Yellow Card. Kada ka manta idan kai wako ne a wannan channel mai albarka da kai mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar kararrawa. Wannan shine zai baka damar da zarar mun daura sababbin bidiyo kan mu YouTube za su dinga sanar da kai. Mun gode bara mu je ga darasin mu domin nuna muku yanda za ku yi shi. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yanda za ku yi shi. So da farko bari na yi search app dina wanda ni kulon da sauransu sai ku ga yanda za ku yi withdraw a ciki. Yanzu kamar yanzu a ce wannan da na yi cloning a hakan zan shige shi ne. Idan na shige shi kamar hakan za mu dan bashi sakon ya buɗe. Yawwa kamar yadda kuke gani ga ya lokaci ina nan ya buɗe. Abinda za ka yi shine idan har ka yi verifying na account ɗinka da BBN kuma ka riga da ka yi verifying ya buɗe, duba da wannan ban mai verifying ba, bari na duk wanda na yi ma verifying sai na yi muku practice da shi. Awa bara mu duba mu gani. Yawwa kamar wannan ya riga da ya yi verifying. To yanzu idan nawa account ina verifying ya nuno mai haka ga naira 1000 da suka bani ta referral bonus, abinda zan yi kawai shine zan zo ga wuri ne inda suka danna aka sa USDT, ma'ana kenan gashi nan wurin nan. Idan na zo a nan wurin abinda zan yi shine kawai zan yi clicking ɗinsa kamar hakan. Idan na shige sa kamar hakan zai nuno min kamar hakan, abinda yake nufi kenan ga wurin nan yanda aka ce trade, gashi nan wurin ga yanda aka ce trade. Zan danna shi kamar hakan. Idan na danna shi kamar hakan abinda zan yi shine zan danna buy. Idan na danna buy kamar hakan abinda zan yi shine ma'ana kenan zan sayi USDT ne, ma'ana kenan zan sayi USDT. So idan na danna buy na je sayan wajen USDT abinda zan yi naira 1000 ce ke ganin cikin wallet ina wanda na samu ta referral bonus. Zan sa naira 1000 kamar hakan. Idan na sa naira 1000 kamar hakan abinda zan yi continue. Ina danna continue zan ƙara danna continue kamar hakan. Ina danna shi kamar hakan. Kuma suka ce purchase successfully, a wison will complete your purchase of USDT 1.69 da dai sunan da sauransu. Na riga da na yi purchase na USDT, ma'ana kenan USDT din da na yi purchase ba wai sayar da ita zan yi ba. Abinda zan yi da ita shine zan koma can cikin ainihin main account ina, ma'ana account ina na Yellow Card wanda nake da shi, wanda na yi creating da number ta. Idan na shige shi cikin abinda zan yi kenan zan je in yi withdraw, zan je in yi sending na wannan abu da na sai. Zan sake shiga wajen USDT din ga. Idan na shiga wajen USDT din ga zan danna trade din ga. Idan na danna trade ga wuri ne inda suka ce send, gashi nan send USDT to phone number or email address, to phone number, email address or wallet, ma'ana kenan wani wallet na BTC hakan ina iya tura wannan USDT da shi. Zan danna shi kamar hakan. Idan na danna shi kamar hakan abinda zan yi kenan zan sa USDT ina maximum nawa ne garan, zan saka shi kamar hakan, ko kwara nawa na dai gari ne zan saka shi kamar hakan. In naira na kuɗin abinda nake da shi zan sa shi kamar hakan. Ga kuɗin abinda nake da shi zan sa USDT din kamar hakan. Idan na danna za ka ce gashi nan use USDT wallet, send USDT wallet to another USDT wallet on Yellow Card and the Wales wallet outside Yellow Card. Ga wani kuma phone number, send USDT to any phone number register on Yellow Card, ma'ana kenan number da ta yi register a Yellow Card. To zan je ne in tura ga ta number wadda na yi register ita a Yellow Card. Bari na je ita ma na nemo ta. Yawwa to kun ga wata ne
So abinda zan yi anan shine zan kwafi wannan number da kuke gani, zan haɗe gaba ɗaya aikin da nayi. Ina son nayi kamar a ce nayi multiple account ne, ina son ina haɗe su wuri guda. Abinda zan yi shine zan kwafi ga phone number nan ta wannan wallet, shi ma yana cikin wanda ne multiple account. Ina son in tattara su ne wuri guda kamar yanda ake tattarawa wai in kaya ne irin kayan multiple account na cifa. To zan zo in kwafi wannan number da kuke gani kamar haka. Zan koma can cikin wancan wanda na je in yi sending na wannan. Abinda zan yi farko shine zan sa waccan number 070 07064 yawwa. Bari in duba domin in confirm 07064456810. Yawwa gashi nan na ranna. Abinda zan yi kawai zan sa suka ce enter valid phone number of a yellow card use, this transaction is free. Wannan transaction free ne, ba su charges na komi dai da sauransu. Suka ce check phone number, ka duba phone number ka tabbatar da cewa lallai phone number din da ka sa correctly ne, sai ka danna kana duba abinda zaka danna allow. In ka danna allow contact to access, abinda zaka yi shine yawwa zan danna shi kamar hakan. Idan na danna shi kamar hakan zan danna wancan check. Idan na danna shi kamar hakan za su nuno mini continue. Idan na danna continue kamar hakan za su nuno mini in sa pin, ma'ana pin din da na yi creating wajen yin register. Sai in saka pin wanda na yi creating wajen yin register kamar haka. Ina saka shi zan yi confirming. Idan na yi confirming za su je cikin wancan wallet nawa. Kun ga suka ce transfer successfully, kenan ma'ana transfer na USDT ina ya successfully ya koma can cikin wannan, ya fita da wannan account wanda ne multiple ya koma kuma cikin ɗayan account. Kun ga kuɗin sun riga sun fita. Yanzu abin da zan yi shine zan koma can cikin wancan account na duba na gani in USDT din ya shigo. Bari in yi refresh ne. Yau to kun ga USDT din ya shigo, ya sake haɗewa. Kuma in ma ina da wani haka zan sake ɗauko shi in sake kwafi number ta wannan wallet address in haɗe su gaba ɗaya. Sai na gama tattara su, tunda sun ce minimum withdraw is 15, to sai na gama tattara su na haɗa su wuri guda. Ina gama haɗa su wuri guda sai in je in yi withdraw din su, in tura su a cikin bank account ina, ma'ana banki na wanda nake saving din kuɗi na, ko kuma wallet wanda nake aje kuɗi na. Duka anan muka zo ƙarshen wannan shirin, sai mu haɗu da ku a cikin bidiyon mu na gaba. Kada ku manta da ku yi mana subscribe, sa'annan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.